Gwarzo ya fito sanata bomai na ce a Fataskum yau ba kai ne uba muka ɗauka 'yan gida. Gwarzo ya fito sanata bomai na ce a Fataskum yau ba kai ne uba muka ɗauka 'yan gida. Kai da sunan rabbana zana wake uba gun tallakawa, jagora ne na gaske da baya batanci ga kowa. Sanata bomai na ce 'yan Fataskum muna da jinjinawa, mun biyo ka ja mu tun da kai ne jagoran gida na ce. Gwarzo ya fito sanata bomai na ce a Fataskum yau ba kai ne uba muka ɗauka 'yan gida. Rizo ko da cikin maƙiyanka ba sa kushe ka ba, tun da kai musu sun gani kairinka ba za ya musaltu ba. Ayyukanka daki na faɗi sa'anan ba zai yi ba, yau ga haske na yobe Fataskum jagoran gida. Gwarzo ya fito sanata bomai na ce a Fataskum yau ba kai ne uba muka ɗauka 'yan gida. Gamji sha sassaka da sara makiya ba su karka ba, ko da sun kai wa boka sunanka ba za ya kira yau ba. Allah ka saka gaba ba ka shakkar duk wani ɗan uba, a kudancin yau ba zombi ba mai kai ne sarkin gida. Gwarzo ya fito sanata bomai na ce a Fataskum yau ba kai ne uba muka ɗauka 'yan gida. Sanata bomai kake ko in ce Ibrahim mai gidana, kullum aiki kake zombi ba dare balle da rana. Ga ruwan famfo a ko'ina ko jiya na kunna da rana, ta yau ta yi rana a zambi yau sai mai gida. Gwarzo ya fito sanata bomai na ce a Fataskum yau ba kai ne uba muka ɗauka 'yan gida. Sanata Ibrahim ka ba matasa aikin yi kwarai, masu ita ka ba su jari a dan su rike sana'ar sarai. Motoci ka raba sanata ni ma na sanya rai, ka kira ni ka ce Tibo ya ɗau mota kuma ga gida. Gwarzo ya fito sanata bomai na ce a Fataskum yau ba kai ne uba muka ɗauka 'yan gida. Hajiya Aisha a wakar ga dolan ɗan tsarin maki giwa, garkuwar sanatan mu ban mai uwar ɗakin Tibon Kanawa. Ke ce kika sa na yau baitukan gwarzo in mai sarewa, Hajiya Aisha Hassan na hutu sarkin yakin gida. Gwarzo ya fito sanata bomai na ce a Fataskum yau ba kai ne uba muka ɗauka 'yan gida. Mu fito mu ce na tudu da na gangare, ku mu lura mu an kare, ku mu gaida bagagare. Sanata mai azama mai kishin al'umma, wanda baya tsangwama, ga kwalta yayi mana, ga famfo yayi mana, makarantu yayi mana, lantarki lunguna, asibitoci yayi mana, kekunan dinki haka, dan sahu ya rarraba, motoci ya rarraba, ga kwalta yayi mana, nan geri yayi mana, a Fataskum yayi mana, Afirka yayi mana, Akuni yayi mana. Sanata Ibrahim Muhammad zambi kai mana, a Fataskum yau ba zambi muna fatan kairin masoya. Gwarzo ya fito sanata bomai na ce a Fataskum yau ba kai ne uba muka ɗauka 'yan gida. Ga Muhammad Maina na nan cikin tafiyar babban gida, mai gida gun Aisha Bala Habula ina gaishe da kai. Alhaji Yusuf Zaki tafiyan nan na ce sai da kai, ga basko na kira sarki o tafiyan nan ta kuce. Idris Gimba da Abubakar Gimba ina gaishe da ku, barista Boni na ce da kai a gurin babban uba. Hajiya Aisha ta ce in faɗe ku a yau in jaddada. Gwarzo ya fito sanata bomai na ce a Fataskum yau ba kai ne uba muka ɗauka 'yan gida. Sai 'ya'yan oga koko in ce goga, na sanyo Abba sannan ga Usmanu, ummi na sanyo da ke ban mance ki ba. Aisha Allah ya biya ki diyar baba, saura gwamna ɗin ƙwarai ko in ce mutumin ƙwarai,
gwamnan Yoba mai gida, mai halin kirki a gida mai aiki ba gargada, mai gidan sanatan mu uban gida. Malabo ne gwamna mai aiki ne, tauraro ne na ransa jagora ne. Sanyo halayen kirki a wuri shi sun ka koyo. Adamu na sani walla kwai amana. Ahmadu Bamai na gaida kai ba zan rufe ba. Habu Bamai na gaida Habu Bamai. Mazan gwari na san ka sarai sai dan amana, ina kake dan amana. Abubakar Sabo na sada Abubakar Sabo. Yaran Aisha kuma ban mance da ku ba. Zainab a gaishe ki, Khadija ma a gaishe ki. Sai Abba Dogo, ina kake Abba Dogo. Na sanyo da Awwal Ibrahim na sako ka. Adamu ban rufewa, Salisu na sanyo da kaiwa. Ni ne mai waka, T-boy mai zamani. Ina kake Shamsu, Khalid ina Khalifa, sun ce sai kai Bomai. Gwarzo ya fito, sanata Bomai na ce, a Fataskun Yoba kai ne uba muka ɗauka 'yan gida. Bomai gare mu ne alkhairi. Bomai